ci gaba da kasancewa da mu. Yau muna ɗauke ne da wani guzuri mai mahimmanci, amma kuma yana gudundune ne a cikin wannan ɗan ƙaramin labarin da za mu kawo muku, sai a biyo mu da kyau. Wata rana ne dai wani sarki yana so ya bayyana wa sarkinsa wani al'amari wanda ma'aurata duk yadda suka kai ga ƙaunar junansu, wata rana sai an sami afkuwarsa a tsakaninsu, wato samun sabanin fahimtar juna. Kurin sai ya ce da shi ya je can kuryar ɗakin taro da suke a ciki, wato hall kenan. Ai kuwa bai yi wata ba, sai ya tafi can ƙarshen hall ɗin kuwa ya tsaya. Duk abin da ake yi bai san me ya sa sirikin nashi ya saka shi wannan aikin ba. Cikin ƙanƙanan lokaci kuwa sai sirikin ya fito da wata 'yar ƙaramar takarda wacce ba ta fi girman tafin hannu ba, wanda a saman takardar akwai tsagu 'yan ƙanana kamar yadda bakin zarto yake. Sai ya ɗaga ta sama ya ce da shi, shin a inda kake ɗin can kana iya gano wani abu a saman takardar nan? Sai ya ce ya ce da shi, kuma saman takardar babu komai? Ya ce daidai yake, babu wani abu da ya same shi. Sai ya ce da shi, ka matso to ka ƙara kallon takardar da kyau. Bayan ya matso kusa ya ƙara yi wa takardar kallon tsanake, sai ya ce a'a, akwai wasu 'yan tsagu ƙanana da nake iya gani a saman takardar kamar bakin zarto. Sai sirikin ya ce da shi, to darasin da nake so na baka anan shine ka kasance da 'yata kamar haka. Samun sabani a tsakanin ma'aurata dole ne, amma kada ka bari sabanin da zai faru a tsakaninku da ita da kai ga wanda yake nesa da ku ya iya fahimtar abin da yake faruwa. Da kai ga wanda yake nesa da ku ya iya fahimtar abin da yake faruwa.